kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Kai jariya da sai ta garboye, sharakiya kai ne ka ɗauki sawaye, na Mustapha nan kana da rinjaye, ga masu yin wanka kamar da jiwaye, akan mutunci shugaban mutane. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. A tarihi an kasa buɗe mai yanka, ba masaniyar wani ɗan adam yake